Yanzu aka samu rahoto cewa wannan mutumin da kuka ga na saka muku hoton shi a kwanakin baya ya fito ya bayyana cewa ya je kogon da Bello Turji yake hutawa a jihar Zamfara, amma shi bai ga Bello Turji ba kuma bai ga 'yan ta'adda 'yan garkuwa da mutane da ake faɗa ba. Ya fito ya bayyana ma duniya cewa ana zaman lafiya a jihar Zamfara State, kasancewar Matawalle na aiki, kasancewar 'yan ta'adda yanzu ba su da masauki a jihar Zamfara. Har wasu suka fito suka kalubalance shi cewa tabbas akwai matsalan tsaro a jihar Zamfara da Katsina da sauran arewacin Najeriya, kasancewa akwai wanda aka kama su a kwanakin nan ake bukatan kuɗin fansa, amma sai dai mutumin a faifan bidiyon da ya fito ya bayyana hakan da hotunan da ya nuna, ya bayyana cewa gashi a wani kogo, da kogon da ana bayanin cewa Bello Turji da kanshi ne yake hutawa a wannan kogo tare da yaran shi a gun ne suke zama, an suka kama mutum suke kira a basu kuɗin fansa suna zaune a gun. Amma ya ce gashi yana nan a wannan kogo kuma ya shiga kogon da Bello Turji yake hutawa, amma shi bai ga Bello Turji ba kuma bai ga yaran Bello Turji ba, kuma duk wayansu masu aikata miyagun laifuffuka da aka ce suna yi a jihar Zamfara shi ya ce bai gansu ba. Dan haka Matawalle na aiki kuma jihar Zamfara babu wani magana da ya shafi na matsalan tsaro, amma sai dai mutane sun kalubalance shi cewa tabbas akwai matsalan tsaro a Zamfara. Amma sai dai kuma bayan wannan faifan bidiyon shi har yanzu ba ƙara jin ɗuriyan shi ba, har yanzu ba ƙara ganin shi ba, har wasu suke zargin cewa ko kuma an yi garkuwa da shi ne, wasu kuma suna ce ko kuma ɗan kwangila ne dalilin da yasa ba ƙara ganin shi ba. Shin kuna ganin cewa wannan mutumin ɗan kwangila ne, ko kuma kuna ganin cewa masu garkuwa da mutane ne suka yi garkuwa da shi sai sa har yanzu ba ƙara jin labarin shi ba? Menene ra'ayinku?